gaskiya garin nan fa wallahi ta rike iska kak dan jigumin ma da mutane da biyuwa muna yi danyi da su shiru babu shayi babu shisha dan waken mashu kwana ga temo alfaga buka no gaba ga no so mo zakan corona ka manye ga tane ai sibe ya kuno wala go shugaban bagawa muka ba ban bai aka na famu agoban nan bai dai ga mun nasi ma kan irko dai mukan da ne zu ai mun zai irko shugaban bagawa din nan wallahi ne ne sai shawo su mai asabai no boy mun gane a fare buka din ai ya fare buka ada nasi ai ga da ba tuwa min lanin no wallahi haka kano daga ran nan ba fada wallahi ya dinno na hala maka irko dai wallahi da ga da ga ne ga shugaban bagawa shugaban bagawa ne Allah nake ga ma irko dai jefo dan kai baba kai uban kowa talauci in ka san tun yaushe da da in sa dala guda cikin aljuna kai kana ma batun waya kai ya son kudi gidan can akwai wasu kagahunan nan mutum mu doko su akwai mai sai baka san halin baba an buka ba shugaban bagawa Allah shi kawo shi da ma ka san rayuwar yanzu kai na ba kana magana mutum sai gashi wallahi in dai baba an buka ne alquran zaka ganshi da ya cika cikin shi da nyamu mahoran nan tashi kana ganin shi dai ba ka gani Salamu alaikum nake. Nune ya da wayan zama. Ai jima'a ga baba an buka. Zangai? Ana ngona yara? Wallahi in gono. Kuna nan? Allah muna nan. Kuna mi ho? Wallahi ka bace muna. Wallahi na ji yaran kai kono nan ce ban gane maka ba. Ina na baba an buka. Kuna lafiya? Wallahi lafiya da muke. Ya harkokin yayi. Wallahi alhamdulillah. na kawar ka lafiya baba an buka Mun gaida ka. na kawar ka lafiya baba an buka Sannu ku ne, sannu ku ne. baba an buka Baba ba an buka kujera kai. Kujera nan. Yara? baba an buka a jara sama Ko yara? yaran ka Yara? ku te kuma kun san Wallahi. cikin na Mun kuma ta yi wa kai ma. Shekara 3,000 da wani barkatai. Allah ban manta ma. baba an buka ya hanya Wallahi dama. wallahi bi dama da go Wallahi to na ma dama. Na dama an baba mi rishin dama ta baba an buka. To. wallahi an bu baba an buka kwara stefa baba kwana biyu Wallahi yaro kwana biyu wallahi ga ma. Ana na sun kana ne shin ban wani wallahi. ai muna sautin nan shi babu starin nan tsoho na san da bai san shi ba ba dai Ka yaro. baba ko corona ce Wallahi ya ana sun kana ne kwana ne. Corona nan. Sun kana ne kuma. Yaro. Wani an ma kina ga. an ga shi babu starin A kuma min da baya. ba dai baba A lokacin kana ji hu gardama ma muka yi da baba da wannan baba wai kun ci dai shego da biyu da tarkon shanu an ngai ma alman ha yaro mangan nan kuma an ga ma ce nan. gaske ne baba La ilaha illallah. ka san ko ina so in zama lamba ko ta farko na rawa a duniya Shekara alam numu haka inda. Kana yin ku a can garin ga a can tana. Mun kai wannan hukun da me halmi me Michael Jackson na gode da nan Allah dama ka san yanayin tsohon yaro. Michael Jackson baba Me hal ya kiso ai wa na gode yaro. haka ne ko A lokacin mun kai konkur inda mu da shi a tana. What? Yanzu yaran ga hane ga nan shi ne sa yaran sun kai gudu mu tsammanin kai koro da shin gare ni a lokacin mu ba zan taɓa manta ma an yi wannan tunta ta haikacin koro na mara tabbas mu wajen mutum miliyan 200 na sama da mu ƙarfin yanayin jikinmu yaran ba ku shan magani ba ku shan maganin gargajiya